government wanda zaka je kai handling din shi wa education secretary tare da committee namu na aska wanda suke wakiltar honorable Tari Betara akwai coordinators din wa cikin state wanda akwai wasu ga party chairman shine zai leading team din wanda zasu zauna da ku su raba mana wannan kayan cikin sauki a wurin ku so wannan shine biyu kwa baya sani amani biyu kwa baya sani amani amani mulki sai dan gado.